ma so muke mu ci zaɓe a jihar Kano, amma mutane aka zo aka ce mana wannan gwamnan shine ɗan takararmu. Magana ta gaskiya ba za mu kai labari ba, domin kowa ya ɗana bakansa. Duk wanda aka yi wa mai gidansa rashin adalci su ma sai sun rama. Ka san siyasar, ina zuwa, ka san siyasar Najeriya ta ubangida ce. Yanzu kai ne nake bin ka. Gwamna ba shi yake zaɓe ba, akwai hukumar zaɓe mai zaman kanta, akwai kuma shugabancin jam'iyyu. Alhaji, duk wannan muna magana yanzu akan firamare, an karya, an balla, an tankwasa, amma sakandare ba haka yake ba. Damar a hannun talakawa take, mu kuma Allah ya mallaka mana talakawa. Ba ta aikin ta, hukumar zaɓe ba ta aikin ta, da za a bankara a kai abin da ba shi kenan ba, su da shi. Ba magana amincewa ba. Duk duniya idan dan takara ana zargin su da wani abu, ana iya kai wani domin ya canje su, saboda abin da ake zargi kai ya kawo mana matsala. Yanzu a gwamnatin nan kowa ya san muna amfani da cewa shugaba Muhammadu Buhari ya hana cin hanci da rashawa. To duk wanda ake zargi da cin hanci da rashawa sai a sauke shi, sai a ɗauko wannan ba a taɓa kama shi da wannan zargi ba, kamar Dr. Baffa na telefon, sai a ɗauko shi. Idan an bashi takara sai mu ɗauko kawo a Kano ta Kudu, sai mu ce shine mataimaki. Billahi lazi ba jama'iyyar da za mu karya ba a Kano. To haka kuma kamar da kuke zargin an muku ka ci baka ci a zaben fitar da yan takara a kananan hukumomi ko a yankuna gundumar siyasa, musamman sanatoci da yan majalisar wakilai ta tarayya, shikenan ba za ku iya yin korafi zuwa ga jam'iyya ba? Ina hukumar zaɓe, ina ita kanta jam'iyyar ku ta APC da ba za ta yi aiki akan hakan ba, ta duba wane ne ainihin wanda ya cancanta a canza, kawai sai a karɓi waɗancan waɗanda aka yi da kuke cewa ba su suka ci ba? Amfanin jam'iyya ba ta yi aiki ba kenan. Jumana, wata akwai wani abu da ka kamance, duk galibi da faɗin da za a kai uwar jama'iyya, gwamnoni suna da sai fiye da al'ummar da aka zalunta a kowace jiha. Gwamnoni suna da ƙarfi. Ai hadarin siyasar ƙasar nan gwamnoni. To idan sun fi ƙarfin jam'iyya, ita hukumar zaɓe fa da ake kai mata sunan ai hukumar zaɓe waye zai kai mata sunan 'yan takara? Ka ce jama'iyya ce. Duk hukumar zaɓe ba ta da iko akan cewa sai ɗan takara